Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yawan barkamu da haka, barkamu sake saurare da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu yi darasi na 14 a cikin littafin Al-Jadid fi Takadibi wa Ta'bir li Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya, kuma muna cikin juz'i na 2 mun kusan gama littafin. Wanda ba su samu darasin ba za su iya bin mu ta tashar mu ta YouTube domin su downloading ɗinsu completely ta tashar mu ta koyar Hausa da Larabci. In mutum ya duba saman profile ɗinmu na TikTok zai ga wannan tashar, zai danna zai kai shi kai tsaye zuwa gare ta, ko kuma mutum ya mana magana ta comment section cewa mu sa shi a cikin group ɗinmu na WhatsApp wanda muke karantar da wasu littattafan da yadda ake muhadasa da dai makamancin haka. Yan uwa ku ci gaba da bibiyar mu da yi mana comment da liking domin ƙarfafa mana gwiwa. Malam ya ce a darasin Rabi'u Ashara, darasi na 14, ya ce Abdul Jalil ya ce man haza ya muzakkir, ya ce wane ne wannan ya kai muzakkir. Muzakkir ya ce huma rajul, ya ce huwa rajul is'afu wa amamahu gulamu. Ya ce huwa nan gurin ba huma ba ne, ko kuma huma ɗin da shi yaron da kuma mara lafiyan kenan da shi kuma wannan is'af ɗin mai taimakon gaggawa. Sai ya ce huma su biyun rajulun is'afu, mutum ne mai taimakon gaggawa, wa amamahu gulam kuma a gaban shi da yaro. Sai Abdul Jalil ya ce wa ma za ya amala ne, to me suke su biyun da shi yaron da is'af ɗin mai taimakon gaggawa, ma'ana first aid ɗin nan. Sai Muzakkir ya ce al-gulamun majaruhun, ya ce shi yaron yana ɗauke da ciwo ne fi ra'asihi, a kan shi. Wa rajulun is'af, ya ce shi kuma mutumin mai taimakon gaggawa ɗin yus'ifuhu, ya ce yana mai taimakon gaggawa ne. Abdul Jalil ya ce wa ma ma'anar yus'ifuhu, menene ma'ana yana mai taimakon gaggawa. Muzakkir ya ce yad'u alal juhi adawiyatan li'iqafil dami, ya ce yad'u alal jurhi, yana sawa akan wannan ciwon adawiyatan ma'ana magani, li'iqafil dami domin ya tsaye da wannan jinin, ila an yahdural tabibu, har lokacin da likita zai zo. Abdul Jalil ya ce wa ma muhimmatu rujul is'af, menene mahimmanci ko menene aikin shi wannan mutumin a rajul is'af, mutum mai taimakon gaggawa. Sai Muzakkir ya ce muhimmatuhu, ma'ana aikinsa ko kuma muhimmarsa, ya ce is'aful jarih, shine tseda ciwo ko kuma tseda jini. Wal gariq, ko kuma taimakon wanda ya nitse. Wal mahruq, ko kuma taimakon wanda ya ƙone. Wal masdum, ko kuma taimakon wanda ya hatsari. Wa wahmuluhu ilal mustashba, zai kuma ɗauke shi ya kai shi zuwa asibiti fi sayyaratin, a cikin wata mota. Alaiha shi'arul is'af, akan wannan motar ko kuma a cikin wannan motar akwai alama ta taimakon gaggawa, wata hoton akwatu mai kama da plus a cikinta da jan plus. Sai Abdul Jalil ya ce wa ma yashtari hazihil adwiya, wa yake siyo wa'innan magunguna na taimakon gaggawa. Muzakkir ya ce tashtariha jama'atul is'af, ya ce mutane ne, taron jama'a ne na masu taimakon gaggawa ɗin suke siya, li khidmatul insaniyya, domin yi wa mutum taimakon gaggawa ko kuma mutuntaka taimakon gaggawa, domin taimako na mutuntaka. Sai Abdul Jalil ya ce jazahumullahu khairan, Allah ya saka musu da alkhairi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gudu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.